Muyi kishin tudun wada, in za muyi kishin tudun wada. Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada doguwa. Me kishin tudun wada, Lallai, me kishin tudun wada. lallai, Al'ummar tudun wada, ADC tudun wada, MPDF tudun wada, doguwa, APC tudun wada, doguwa, sarakunan tudun wada, doguwa, manya na tudun wada, matasa 'yan tudun wada, doguwa, mata 'yan tudun wada, doguwa, yara 'yan tudun wada. doguwa. Mi haƙuri da kwaɗayi a taimaki al'ummar tudun wada doguwa, al'ummar tudun wada doguwa. Mi kishin tudun wada, in za mi kishin tudun wada. Lallai, Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lallai. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada doguwa. Muyi kishin tudun wada, in za muyi kishin tudun wada. Lallai, Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lallai. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada doguwa. Me aiki da hankalinsa ya bar me aiki da lokaci. Lallai, Me kishi muke bukata mun bar dillali mahaukaci. lallai, In kishin na gaske ne mu bar layin din me tannaci. lallai. Sallah da alwala mu dangana alkairi muke bida mu ma. Muyi kishin tudun wada, in za muyi kishin tudun wada. Lallai, Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lallai. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada doguwa. Basiwa dan gidan ku ba, basiwa dan unguwar ku ba. Lallai, Basiwa dan garin ku ba, sannan basiwa dan garin mu ba. lallai, To wai me muke da su idan har ba za su yi mana ba. lallai. To shi ne a zashiri muna kwanan yunwa cikin mu kwai kurji. Muyi kishin tudun wada, in za muyi kishin tudun wada. Lallai, Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lallai. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada doguwa. Jagoran da za mu bi shi za mu bi mai san al'ummar gari. Lallai, Jam'iyyar da za mu bi ta za mu bi mai san ci gaban gari. lallai, Mu ƙuri'ar mu za mu ba wa duk wani mai aiki a zashiri. lallai. Ba wai jam'iyyar ka ba ko don matsayi ko don kudin ka ba. Ayya, Muyi kishin tudun wada, in za muyi kishin tudun wada. lallai, Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lallai. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada Sai da doguwa. sauri ba wajen zuwa ai gara na kwanta in sane jiki. Lallai, Wa zai ba mu inda babu wannan sai Allah kaleki. lallai, Amma komai akwai silarsa alkairi baya zuwa miki. lallai. Sako ne na kai tsaye ga duk wani mai kishin tudun wada ya bi. Muyi kishin tudun wada, in za muyi kishin tudun wada. Lallai, Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lallai. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada doguwa. Gari mai yawan tsaki da mata kuwa kyawun sarere. Lallai, Kasukanci da yarinsa al'umma mu ne muke saye. lallai, Ga hanyar da za mu bi ta shin waya za mu ta kewaye. lallai. Mu ɗauke kara mu karkaɗe kiyashi mai yawo na bazatar banza. Muyi kishin tudun wada, in za muyi kishin tudun wada. Lallai, Ba dan jam'iyyar ka ba, mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lallai. Me aiki muke bida, me kishin yankin tudun wada doguwa. San rayi da zuciyar mu kar ya bari motar mu ta yi
lallai ranar kada martabar mu kar mu bari kayan musilai lallai jami'a ta al'umma ce kar da mu hau mota ta kwaɗayi lallai karshe mi gurin gara mu fidda ido tamkar na mujiyar bayi mai kishin tudun wada in za mu yi kishin tudun wada lallai ba dan jam'iyyar ka ba mu ma ba dan jam'iyyar mu ba lallai mai aiki muke bida mai kishin yankin tudun wada doguwa kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusu alkhairi ne tudun wara da dokuwa shi za mu bi gaskiya mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta mu bi gaskiya mene alfanun baɗi baburai mu dinga hankalta mu bi gaskiya durusu ne zaɓin mu tudun wara gaba da bayanta mu bi gaskiya na biɗar yanci wasu sun fito suna faɗin mun rungumu kwangila mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya wani ne shakka bana dole za mu bashi mamaki mu bi gaskiya akan uba da mu da zuciyar mu za mu yi yaƙi mu bi gaskiya durusu shi za mu yi farin gani uba ga dangarki mu bi gaskiya jam'iyyar gangi kaga yan maza ƙarshen su sun kare da gala-gala mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya durusu ya fara ne shi daya tun daga foundation mu bi gaskiya gare mu ya tattaka rawar gani gari da location mu bi gaskiya ku duba matun sanda ya zo gida ya fara sanitation mu bi gaskiya ba zan bi jam'iyya ba indai akwai irin ka sai mun kau da tsamalmala mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya warware kullum da ya kar wasu saboda jam'iyya mu bi gaskiya mu daina jahilci da bakin hali mu daina hamayya mu bi gaskiya idan mu ya bude bana za mu bar makauniyar hanya mu bi gaskiya halin mu shi ke kai mu gidan da ba a san mu sai wurin a ci kwandala mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya ku daina lissafi da tsawon dare garin mu ya waye mu bi gaskiya ga namu mun samu mai farin hali gari da yan ƙauye mu bi gaskiya alƙalla mun gamba da zuwan kanka daina tawaye mu bi gaskiya wai da san rayi ba tudun wada waye kamar dakta mu mazan gwarai mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya daina gogayya da suka barai ubance kwaikwaiwa ne mazan kwarai ci arziki mulki a dare daya al'amarin Allah ne mazan kwarai ku so mu daudar mu mazan kwarai gare mu kai jigo ne mazan kwarai tun wada min yarda na doguwa suna fadin kai za su bi gaskiya mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya da rarrabi ya samu wajen zama kamar hanyar gobe mazan kwarai mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya a lokacin yin zaɓe mazan kwarai durusu shi za mu faɗa ku ji mu ko a yau ko gobe mazan kwarai Amsa ne mai waka a tudun wada banga kamar dakta ba mazan kwarai mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta a gida daya rusun alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya kauda dillalin da ya zo sayar da al'ummar yankinmu mazan kwarai duk wani mai kishi na cikin gida ya zo ya hau layinmu mazan kwarai yara da manya duka ko fito domin mu san yancinmu mazan kwarai sai da cancanta
sai da cancanta mu bi gaskiya. Mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta. A gida ɗaya Musu alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya. da hankali na ni fa ba za na hau makauniyar hanya ba. Mazan kwarai, Da lokaci na ni fa ba za na kai wa wanda bai dace ba. mazan kwarai, Da zuciya za mu yi mazan kwarai ba wai akan harshe ba. mazan kwarai. Ba wai da san rayi ba tudun warawaye kamar dukkanmu a salsala. Mu kyale jam'iyya mu bi gaskiya mu sai da cancanta. A gida ɗaya Musu alkhairi ne tudun wada da doguwa shi za mu bi gaskiya. mi kishin tudun wada in za mi kishin tudun wada. Lalle, Ba dan jam'iyyar ka ba mu ma ba dan jam'iyyar mu ba. lalle. Me aiki muke biɗa mi kishin yankin tudun wada doguwa. Mai kishin tudun wada in